Ndarason International Cell and Suplamai Tubulatian and Rajka Kasti. Assalamu alaikum harami kurun tuso uso tusro uso anja kurun taro kuma mai alai anja hawaraji na ya program ma fato radio Ndarason im litilin na duro suduna da dai harami kurun tuso naftin ba ya sayo nan duro hawaraji na fato radio Ndarason international da ku de kurun ya don program an je tantan ma da ku de kurun da dai harami kurun tuso naftin ba ya sayo hawaraji na fato radio Ndarason international da ada lewan kurun sano Harami kurunto so so tusro kuro adema uso andia kurunto kalkal lokto adingo zandie hawara mau kwe itaga tumando rukaya ahmad alibiroko sawa ichida imaman mahmuta nendro itagat kuyen shi zandie hawara mawe adu futuno ata idi hawadwe muhim mau kozuna adin nendro fal fal karni kladin zandia itagat tin Daji loktu banna baro bro selekin hawadwe litinin kwa znama adu klashi bana kanjumole kundoba adi makna jamido ifitina izamzuna kampu bayen tezako surobuni maidugre masodie klanza laro soluna kampu shimada kwa lzenen klan hawarishima adi chuwekin liya Mustafa Abakaren krenuin tanaso kundaram am hijrawe sha tosei IDV kampu nbootin manguro za ajire maadu kazi ya kadasori nesipir hata kampu za stop sati to is a gunjo kisi hasan nan din doye cikin jari suna da nan da Allah ku ni ga nan yana ku sane ya kamar sunna kun buye ba injin da ya banna suna gwamnati ro kara yari na andiro ayi ma tallafi ayi ma sadi an maro ka san me isin jim so ruwa rona ya amla da kariya na tafsa cholu ya so ku buron an da kambu amma kirma da rezana da amli sa ga na rawallon amma rce su ma fai su bandiga su amma be kirma am sununa da so ne zan kuma am la yan waya suron gurun guru ya lanjim am kulo ya sata na sana kaw am kulo isa sa yasa tulin do so kam na le te ba rongo na sana suro kam fu yedman ci tumaro se ro terna kam la sai bana su yin san diwan sai la ba ata kwata mara kam se ro bana diwa ma ba ai dai boto din gwamnati hawo kan ga sai yo bana sai gwamnati ku ni ga shiro ku kan da yare na andiro ai ma tallafi ai ma andiro su di adde su tar in bare sai ku le Sai Fatima Abdullahi kuma huma leader Tausayi Kamal. Yo Tausayi Kamal nan a wasu karen da sam ya nari. Suro kaziyen karaye ka Tausayi kam go ganan sai ai kusandi ya kukin dio miroyi kena ari. Awo de bana randia bana zana ndia. Nga ujila na ndia bana zana. Wojo ngai. Ai o mi andia ujila bana. Kumbura awo de chokoli ari makam sonduna ba. Ningiri Suro kaziyen gudun da kana ndiya kana ya ndiya tun suduna wanda an da lafiya wata ran zan an da mu kurala len yana ngaji la injin nan fesin yan nan yana awalan barag lan form yan lekos lan form yan bati bati la bola ya dodore biya basarti na kare yan duli ndiya mango kirar yu ko cerna lenum kratu maro moji bandu di diam ba kirma da ajiri wula da ngozo li tama zoli kana runi long mana yin wudu kirma ngo rido bukatar tana mawduru mana ngo njolla tana leten matakai da ta rukuruwa zanan yi rokan bubu kai gulgai wallahi wallahi wasan mata Allah ya fero musulmi ya gaba da baya u fero shuwai wallahi jire Fatima ne u kula yin zamma da Fatima ku sa jewu na muko boka rame na da na manon wai Allah